ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lashe takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC da ƙuri'un da suka kai kusan miliyan 11. Tabdija. Alamu yana nuna cewa wannan gwamnatin fa da wuya ta ki zarcewa wa'adi na gaba shekara 4 na gaba da za a gudanar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lashe takarar fidda gwani na jam'iyyar APC da ƙuri'u miliyan 10,991. Shugaban kwamitin zaɓe na jam'iyyar APC shine ya bayyana haka bayan kammala tattara ƙuri'u da aka kammala su a guri ɗaya. Aka ga cewa shugaban ƙasar Najeriya ya samu mafi rinjayen ƙuri'u da kusan miliyan 11, kaɗan ne babu a miliyan 11. Kun ga wannan da ƙyar iyafa na jam'iyyar APC aka yi. To ina ga an ce na ƙasa baki ɗaya. Kun ga na ƙasa baki ɗaya Allah kaɗai ya san adadin mutanen da za su dangwala APC ƙuri'a. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gwabza ne tsakaninsa da wani wanda ake kira da Osifo, wanda shi a ƙuri'un da ya samu ƙuri'a 16,500 da wani abu. Madadin shi shugaban ƙasar Najeriya da ya samu ƙuri'u miliyan 10,991, wanda ya gwabza da shi a jam'iyyar APC ɗin na fidda gwani, shi ya samu ƙuri'u 16,000 da 'yan kai. Domin haka ne jam'iyyar ta mika tuta ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin shine zaɓaɓɓen ɗan takara na jam'iyyar APC a shekarar 2027.